Wannan hoton da kuke gani, wanda ɗaya daga cikin limaman Saudiya yake ba da sallar jana'iza a farfajiyar Saudiya tare da gawawwaki a jere, sannan ƙwaya ɗaya daga cikin gawan wanda baƙin fata ne, fuskan shi in kuka lura a buɗe yake, sauran kuma fuskan su a rufe yake. Ko shin menene dalilin haka? Mun yi postin ɗin wannan hoton a shafinmu na Facebook, mun samu ra'ayoyin mutane, mun ba su dama su je su yi bincike. Ba mu yi postin ɗin amsar da ke tattare da wannan hoton ba, sai muka yi postin ɗin tambaya saboda mu koya wa mutane yin bincike game da abin da ba su sani ba, kamar yadda Allah ya ce fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da ya shige muku duhu to ku tambayi ma abota ilimi in ba ku sani ba. Zamani ne na research yanzu, zamani ne na bincike wanda abubuwa sun sauƙaƙa, akwai internet, akwai media da sauransu wanda za ka samu dama, akwai irin su ChatGPT, za ka samu dama ka yi bincike domin ka samu amsar ka cikin gaggawa, ka fahimci addininka a sauƙaƙe, ka fahimci shari'o'i da dokokin musulunci a sauƙaƙe. Me dalili? Dalilin da yasa kuka ga wannan fuskar gawan a buɗe, hadisi ne tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito, wanda Ibn Abbas ya samo ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ana tsaka da dawafi, wani mutum yana kan abin hawansa, wato raƙumi ko doki, yana zagayawa yana dawafi, kawai sai faɗo daga kan wannan doki. Shikenan faɗo wanda zai yi, sai kafan kofatan wannan dokin ta taka shi, shikenan sai ya rasu, sai Allah ya karɓi ransa. Jim kaɗan bayan hakan ya faru, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai yi umarni wa sahabbai ke cewa ku yi masa likafani, sannan kar ku sanya masa turare, sannan ku bar kansa a buɗe, domin zai tashi ranar kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, yana tashi yana yin talbiya a ranar alkiyama. Wannan shine dalilin da yasa dukkanin mutumin da ya mutu a lokacin aikin hajji yana cikin ihrami, to idan an zo yi masa sallar gawa, to ko shakka babu ba za a sanya masa turare ba, sannan kuma ba za a rufe kansa ba, za dai a masa sutura irin yadda ake wa musulmi, sannan za a bar kansa a buɗe, a je kuma a kai shi makabarta a haka. Ina fata kun fahimci wannan sunnar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barwa al'ummarsa. To wannan shine dalili. Abu na biyu kuma game da abin da ya shafi gawa, bayan mutumin da ya mutu a harami, gawa na biyu da ita ma ba a yi mata wanka, ba a yi mata sutura, ba a yi mata duk wani abin da ake wa mamaci, shi ma bata shafe shi ba. Wannan ya bambanta da wancan. Shi wannan, idan duk mutumin da ya mutuwa shahada a fagen daga, mutumin da ya fita jihadi sai Allah ya karɓi ransa a fagen daga, to a daidai wannan lokaci abin da ke faruwa shine in ya mutu ba za a mai wankan gawa ba, da jinin shi za a sa shi a kabari, ba za a canza mai kaya ba, da tufafin da ke jikinsa haka za a sa shi a kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma dalilin haka shine zai tashi ran kiyama wannan jinin yana ƙanshin almiski. To idan muka duba wannan, za ka ga yana kama da wancan, sai dai da bambanci. Shi bambancin wancan, za a mai likafani, za a mai wanka, za a mai sallah, an fahimci abin da kyau, amma dai ba za a sa mishi, ba za a rafa kansa ba, sannan ba za a sa mai turare ba. Shi kuma wannan ba za a mai wanka ba, yayin da wancan za a mai wanka. Wannan ba za a mai likafani ba, yayin da wancan za a mai likafani. Wannan da jininsa da kayan jikinsa za a binne shi saboda a filin daga ya rasu. Shi kuma wannan fa, shi kuma wannan za a mai likafani saboda a filin hajji yana aikin hajji ya rasu. Sannan kuma za a sa mishi, wato za a bar kanshi a buɗe, ba za a sa mai turare ba. Mun sani cewa in mutum ya mutu, daga cikin sunnar da Annabi ya mana shine akwai turare da ake sakawa, akwai kafur da sauransu. Shi kuma wannan bata shafe shi ba. To idan muka duba wannan, yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu ƙara ganewa game da abin da ya shafi sha'anin addinin mu. Bayan haka mu fahimci cewa wannan yana ƙara kwaɗaitar da mu game da cikawa da abin da ya shafi alkhairi. Mutum ya kokari ya mutu akan abin da ya shafi
alkhairi. Mazala ya ce zai tashi a ran kiyama shi wanda ya mutu da ihrami a jikinsa aikin hajji yana mai talbiya yana labbaik Allahumma labbaik. Me yasa? Saboda ya mutu akan wani aiki da kuma zai tashi akan ta. Za mu iya tuna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin mutumin da ya mutu to za a tashi mutum ne akan abin da ya mutu akai. Ana tashin ɗan adam ne akan abin da ya mutu akai. In ya mutu yana sallah za a tashe shi yana sallah. In ya mutu yana wani abu na alkhairi, in sharri ne ma to zai tashi yana aikata sharri. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kyautata ƙarshen mu, ya sa mu cika da imani, ya kuma ya azurta mu da mutuwar shahada. Wallahu ta'ala a'lam.